tashar Mama Africa Hausa. Ra'ayi riga kowa da wacce sanya. Shirin ra'ayi riga da tashar Mama Africa Hausa. Assalamu alaikum, sunana Izzatu Umar. Shirin ra'ayi riga kenan kai tsaye da ke zuwa muku daga tashar Mama Africa Hausa. Ra'ayi riga kowa da wacce sanya. Shirin ra'ayi riga da tashar Mama Africa Hausa. Ra'ayi riga kowa da wacce sanya. Shirin ra'ayi riga da tashar Mama Africa Hausa. Ra'ayi riga kowa da wacce sanya. Shirin ra'ayi riga da tashar Mama Africa Hausa. Ra'ayi riga kowa da wacce sanya. Shirin ra'ayi riga kenan na Mama Africa Hausa. Ra'ayi riga kowa da wacce sanya. Shirin ra'ayi riga da tashar Mama Africa Hausa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu mai suna ra'ayi riga. A makon da ya gabata mun ji ra'ayoyi daban-daban akan maudu'inmu da ya wuce. Don haka yau ma ga mu a cikin wannan shiri mai suna ra'ayi riga akan maudu'inmu na rayuwar matasanmu a yau. Don haka ni Ahmad Haruna nake ce muku ku biyo mu a cikin shirin namu don jin ra'ayoyi daban-daban daga bakin mutane daban-daban. Nagode. Africa Hausa. Ra'ayi riga kowa da wacce sanya. Shirin ra'ayi riga da tashar Mama Africa Hausa. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da farko za mu so mu san sunanka. Sunana Musaddiq Usman. To, Malam Musaddiq Usman, barkanka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai suna ra'ayi riga. Maudu'in mu a yau shine ka san yanda rayuwa yanzu ya lalace na matasa. Zaka ga matasa maza da mata ba sa wani abu in banda harkan shaye-shaye da suka sa kansu. To kai ana ka ra'ayi da kuma tunani, shin matsalan wannan yawan shaye-shaye da ake samu daga gurin matasa maza da mata, shin kana ganin sakacin iyaye ne ko kuma a'a wayewa ne da yawa al'ummar mu na yau yawa shi yasa ake samu irin wayannan matsaloli? To alhamdulillah ala kulli halin shi matsala ta shaye-shaye abu ce wadda ina ganin wanda kaga yana yi za ka ga cewar ya mallaki hankalin kanshi. To abin da yasa ba zan dora ma uwaye da farko ba, kasantuwar wanda ya mallaki hankalin kanshi shi zai je ya nema da kanshi ya aikata. Su a lokacin da uwaye ba su sani ba, su kuma sakacin uwaye anan tun suna yara ne, tun su waɗannan matasa suna yara ba a ba su tarbiyya mai kyau ba, to zai iya kasancewa su hada cikin wannan al'amari na shaye-shaye. To amma kuma baka ganin cewa wayewa da aka samu a cikin al'umma a wannan zamani zai iya jefa matasa a cikin wannan hali? Wayewa za ta iya sanya, amma kuma ya danganta ga wace irin wayewa. Ita dai mu a matsayin mu na musulmi, wayewa ta addinin musulunci ita ce wayewa. Akan wayewa ta addinin musulunci babu harkar shaye-shaye a cikin ta. To amma ka san wasu suna cewa idan har ka taso a cikin wannan zamani baka shaye-shaye, baka dan akan wasu abubuwa na maye, to baka waye ba, maybe kuma a cikin abokai ko kawaye za a yi miki ko kuma za a yi maka dariya. Wannan ba gaskiya bane. Idan har na fahimce ka kana so ka ce laifin ya fi raja ga rashin kula da iyaye ke wa 'ya'yansu da kuma irin wurare da suke shiga da kuma irin mutanen da suke mu'amala da shi. Zahiri wannan gaskiya ne. To mun gode sosai da kasancewa da mu a cikin wannan shi. Na gode. Wato a hakikanin gaskiya abin da ke faruwa a yanzu dangane da abin da ya shafi shaye-shaye na matasa
wato su matasan yanzu abin da suke dauka suna daukan shi kamar cewa wayewa ne. Sai ga mutum karshen ta iyayen shi na kokarin bashi tarbiyya wanda ya kamata, amma sai ga mutum shi kokarin shi yake kawai ya ga yana biye matasa, ana zuwa ana wannan shashan, shi a tunanin shi burgewa ne, bai san cewa yana bata rayuwar shi bane. So kuma abun yanzu ya riga ya zama ruwan dare, a ko ina ka je zaka ga ganin irin wannan abubuwan. Idan ka je cikin birni za ka ga haka, a ƙauyuka ma za ka ga haka, inda ake tunanin ma abin bai kai ba. So abin hakikanin gaskiya yana damuna, kuma idan da a ce zan samu daman da ina da karfin da zan iya hana wannan abun, zan iya ba da gudunmawa sosai wurin ganin cewa na hana matasa akan harkan shaye-shayen da suke yi. To amma baka ganin cewa ta wani bangaren haddasa sakacin iyaye? Akwai sakacin iyaye ta wani lokaci, amma sakacin su 'ya'yan ya fi yawa gaskiya, saboda yanzu yaro ne za ka ga ya taso kamar yadda na gaya maka, za ga iyaye suna kokarin ba ma yaro tarbiyya, amma shi kuma kokarin shi yake yana so ya rika bai ma abokai. Wani a makaranta yake koya, wani kuma a titi yake koya a abokai na unguwa. So abin gaskiya abin bakin ciki ne sosai yadda ya kamata. To amma a yanzu me zaka iya, wani irin kira zaka yi wa matasa wanda suka fada cikin wannan hali? Kiran da zan yi ga matasanmu na yanzu shine shaye-shaye hakikanin gaskiya yana illata rayuwa na matashi, kuma sannan ci baya ne ma al'umma, sannan ci baya ne ga ƙasa. Idan matashi aka ce yau yana shaye-shaye, za ka lura da cewar abu kaɗan nan da nan zai tanzara, za a tanzara shi. Ire-iren su ne za ga ana ba su makami su je suna kashe-kashe, suna faɗace-faɗace, yawanci shi ke haifar da ta'addanci a ƙasa. So kiran da zan gina matasa anan shine su ji tsoron Allah, su gane cewar suna bata kansu rayuwa ne, kuma suna bata rayuwar 'ya'yan da za su zo nan gaba. Abin da zan iya cewa, kasan Hausawa sukan ci a wata karin magana, ice tun yana ɗanye ake tankwasa shi. Ni a nawa ra'ayin ina ganin musabbabin wannan matsala da ake samu tun daga tushen gida ne. Idan iyaye suka yi kokari suka ba yaran su tarbiyya, to insha Allah ba za a dinga samun gurbatattun yara ba. Saboda in dai ka bari yaron ka sai ya girma ka ce za ka ba shi tarbiyya, za a samu matsala. Kamar yadda aka wannan karin magana, idan ka bar ice ya bushe to sai dai ya kari, sai ba zai tankaro ba. sai dai ya kari. Amma in dai ka bi da addu'a da kula da yara, wanda da a 'yan shekaru na zan iya tunawa, in ka duba rayuwar da yanda ake ba yara tarbiyya da na yanzu da bambanci. Yanzu yara za ka ga ba a kulle su a gida su zauna a gida na wani lokaci, wanda mahaifi ma bai san ina yaron shi ya tafi ba. Wanda mu ko a da shekaru da suka dan wuce, na san ba ma yawon dare, muna irin wasannin nan na gargajiya. Ana nuna ma yara ga yanda za ka zo ka zauna a gida, ga yanda za ka bi na gaba, ga yanda za ka ga abubuwa dai iri-iri, wanda saɓanin yanzu. Idan muka duba halin da muke ciki yanzu, abubuwan sun canza a irin da. To ni a nawa ra'ayi ina ganin tun daga gida ne ake samun matsala har ya kai ga yanzu. Amma duk da haka Malam Ahmad Zayan, baka tunanin cewa zamani da muke ciki yanzu har da shi ya ba da goyon baya wajen ganin cewa rayuwar matasa sun lalace haka? Tabbas zamanin nan da muka samu, idan ka duba da babu irin social network din nan, da yanzu shi ma ya hassasa, ya dai kawo mana ci gaba, amma kuma ya kawo mana rashin ci gaba. Ta wani bangaren kenan. Yawwa, saboda yanzu shi ma yana ɗaya daga cikin hanyoyin da yara suke lalacewa tun suna ƙanana har ya kai da girma. Yanzu in ka duba makarantu da yawa, in kana shiga makarantu, abin masu ya baka tsoro in ka ga yadda yara tun daga ƙananan su suke samun wannan matsala. To Malam Ahmad Zayan, a ƙarshe wani irin kira za ka yi ga matasa wanda suke fadawa cikin halin shaye-shaye? To ni ina kira ga matasa wanda suke fadawa halin shaye-shaye su lura su daina. Akwai fina-finai da zaka ga ana yi, ana nuna illar shaye-shaye ga abin da zai jawo ma. Idan mutum ya bi na shaye-shaye zai iya haukacewa, zai iya fadawa cikin wani yanayi. To ina kiran su duba su gane cewa wannan shaye-shaye da rashin ji fitina ne za ta jawo mutum, wanda in ka ga ƙarshen me yi ga yanda zai zama. To Malam Ahmad Zayan, mun gode sosai da lokacin. To ni ma na gode
Allah ya ɗaukaka gidan wannan TV. Allah ya ɗaukaka shi. Amin amin gode. Ayyau sunan sako na hansile ka gidan kowa. Ya ma suka ce kai kogo sai da hayaki. Kai ka ji wai kai kogo sai da hayaki. Dan wazo yar wayaki. Ke ko me yasa kike son bata wayanki? Menene silar gurbacewan tunaninki? Menene yasa kike son fita jerin yaran kirki? Ko ki manta gobe ke ce uwa. In wani ya ba daidai ba ke zaki sawa. A gun yayanki ba ke zaki zama garkuwa. So kike yayanki su kasa abun arziki. Su ne nan da can ko da yaushe yawan bariki. Tambaya nake yarwa. Ki bani amsa faɗi ina ji yarwa. Ba amsa ke ma ki bar batar ranwa. Ki bar shaye-shaye da bin maza yarwa. Ki zamta garin da kowa zai yi sha'awa. Kai ma dan uwa kada ka yaudari kanka. Ka cuci yan wanka da duk masu son ka don na sani. Karshen matakin shaye-shaye hauka. In baka hauka ce ba to ka yi ta ranka yin kamaci. Me za ka gaya wa ubangijinka? Ka ce ka mutu kana maye ko kuma ka mutu a wuri shaye-shaye. Ko ban fada ba kai kasan sai kai hawaye. Saboda haka mu guje shaye-shaye. Iyaye da yar shawaran da zan ba ku banda aibata dan wani don Allah ya shiri na ku. Ku yi musu addu'a gani na zai fi muku. In kai fatan shari ga dan wani zai koma kan naku. Aku mai bakin magana a yau mana zo na yi magana a yau magana a yau ne magana. Abu ne wanda ya zo da zamani. Dalili na da yasa na faɗi wannan magana na cewa akwai sakaci na iyaye da kuma zamani. Da farko dai iyaye gaskiya suna sake da yanayin abin da tarbiyya na yaransu na yau da kullum. Kaga yaro za a iya cewa kamar uba in a ce misali dan kasuwa ne ko irin ma'aikaci ne na gwamnati za ga wani da ya tashi da safe ya fita ba ruwan shi da maganar tarbiyyar ƴaƴansa ya bar ma uwa ita ne za ta kula da komai da komai wanda kuma kaga bai kamata haka ba ita tana da rauni na abun nan banda kuma rauni kaga yana zai zamto cewa kaga su ne za su yi su wanki su menene gyare-gyare da haka na gida da kuma abinci haka dai da sauransu abubuwa yana musu lokacin da yaro zai fita ya je aikata wani abu su ba su sani ba ko da zai zamto cewa sun sani ka san yara ma yanzu ba su cika jin magana iyayensu na mata ba sun fi ji abun da magana na abun da iyaye maza to kuma idan ya zamto cewa an zo an gaya musu cewa shi uban ya san cewa ga halin da yayan suke ciki an gaya musu wani lokaci ba sun cika daukan action da abun nan bane sai suna dauka abun kamar wasa ne wani ya ce sai ya tabbatar ya gani da idansa kamun ya dauki any action akai to wani ko da ya zamto cewa ma ya ga action din ya ga abun nan da idansa zai ga lokacin abun ya riga ya ci karfin shi. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam. Da farko za mu so mu san sunanka. Sunana Abdul Ahmad ana kira da Najat da Zaki. To Malam Abdul Ahmad. Da ka a cikin shirinmu na ra'ayi riga. Yawa barka. Kuma kan maudu'in mu kuma na matasan mu a yau. Kai matashi ne sosai. Kuma ka san yanda rayuwar matasa da dama ya sauya kan harkan shaye-shaye zaka ga ba ga mazan ba kuma ga matan ba. Haka ne. Kai ana ka tunani da kuma ra'ayi tunda dai cikin shirin namu kake mai suna ra'ayi riga ana ka ra'ayin shin sakacin iyaye ne ko kuma wayewa ne da yawa al'ummar mu na yau ko kuma ce matasan mu na yanzu yawa ya jawo fadawansu cikin wannan hali? A gaskiya ni a ra'ayina ina kaman su matasa masu ganin shaye-shaye wani abin yi ne suna ganin kaman wayewa ne dan ni bana ganin laifin iyaye gaskiya duk da ko iyayen da laifinsu ne amma yawanci laifin su matasan ne. Ok, idan na fahimce ka ta wani bangaren iyayen ma suna da laifi akan haka? ta wani bangaren suna da nasu laifin haka so amma gaskiya mafi akasarin laifin yana ga yaran da yayi da su suke shaye-shaye da kowane uba da uwa tana kokari ta ba mu yaran ta tarbiya duk wani abin da za ga yayi so zai yi wa dauko a titi a can wani guri daban da kanshi ra'ayin kanshi zai ce ba za a yi shaye-shaye ko wani abu kamar haka. Baka tunani akwai iyayen da ba su damu da tarbiyyar ƴaƴansu da suwaye wani irin mutane ko abokai suke mu'amala ba da kuma inda suke shiga? Tabbas akwai irin wayannan iyayen haka wanda ba ruwansu da tarbiyyar ƴaƴansu da sauransu amma dai gaskiya mafi yawancin iyaye za a ga gaskiya suna kula ko ba kowane iyaye bane sai su ga ɗansu yana shaye-shaye. Ok, to Malam Abdul a ƙarshe wani irin kira za ka yi ga matasa wanda suke fada cikin halin shaye-shaye? Gaskiya ina so in ba su shawara
su makan su tara karatun tare su ko kowa ya dawo cikin hankalin shaye-shaye ba abin yi bane dan gaskiya babu wanda yake shaye-shaye wanda yake wani matsayi a rayuwar nan ko da a wani abu mara kyau ne in je zaka hada da shaye-shaye za ka kawai gaba ɗaya komai damuwa ya ringa shiga harkokin naka kawai. To mun gode sosai Malam Ahmad. Na gode. Allah sa na gode. To ni dai sunana Adamu Hamza kuma haifafan garin Samar ne nan Zaria. To Malam Adamu Hamza ga ka a cikin shirinmu mai suna ra'ayi riga kan maudu'inmu mai suna ra'ayin rayuwar matasa. Ka san dai yanda abubuwa suka taɓarɓare akan matasa sai kaga matasa maza da mata yanzu ba abin da suke yi ko kuma ce suka koma illa shaye-shaye. To kai ana ka ra'ayi da tunani shin sakacin iyaye ne ko kuma sakacin gwamnati ko kuma wayewa ne da aka samu yayi yawa a wannan zamani? To zan iya cewa gaskiya akwai sakacin iyaye na farko saboda duk wanda ya samu ɗa zan iya cewa wani nauyi ne wanda aka ɗora masa na farko tun daga wajen ubangiji da kuma rayuwar da muke mukankin kanmu a cikinta. Idan yau aka ci kana da yaro kulawar ka tarbiyyar shi cin shi suturar sha dole na wa karkashin ka har ya kai ga karatu. Idan ya zama cewa ka bar yaron ka sake shi to watakila zai iya faɗa hannun abokanai wanda ba na garba su zama cewa abokanai ne wanda za ga su gurɓatattu har a kai ga wani mataki wanda abun da ƙarshe za a zo ana da na sani. To kaga wannan abu ne wanda ya kamata iyaye su kula. Idan iyaye suka kula na farko dai idan ka sa Allah baka ɗa ka tsaya ka lura da tarbiyyar shi ilimin shi wurin kwanan shi waɗanne yana abokanai ma ke hudda da su to daga nan ina tunani gaskiya za a samu tarbiyya ingantacca. To amma baka tunani wayewa da aka samu yanzu yayi ma mutane yawa shi ma still zai iya haifar musu da wannan matsala? Ko ɗaya ko kaɗan a gani na gaskiya abinda sana ce haka na farko dai ilimi shi ke kawo wayewa. Duk inda aka ce akwai ilimi za ga ana samun ci gaba inda ba ilimi za ga su ne koma baya. To amma ka san wasu sai su ga kamar idan har baka yi shaye-shaye ba a zamanin da muke ciki yanzu baka waye ba to su kuma me za a kira irin wayannan? To ai za ka ga shi mutumin banza a koda wani lokaci yana kokari ya samu mutumin kirki ya janyo shi cikin hudda shi da yake yi. Watakila zai iya yaudaran shi akan cewa aiwa ne idan ka gwada wannan abun kila ko kana dama wata damuwa ko wani abu zai iya yi maka. To kaga wannan wani abu ne wanda za a ce dole dai sai iyaye sun sa ido akan lamarin. To Malam Adamu bisa ga yanayin lokaci me zaka wani irin kira zaka iya wa matasan mu a yau kan wannan hali da muke ciki na shaye-shaye? To gaskiya dai kira na ga matasa 'yan uwana zan iya cewa na farko dai mu zama masu yi ma iyayenmu biyayya mu zama masu riko da addini kuma mu lura da ilimi gaskiya saboda idan ka je kai ilimi kai karatu za ga shi kanki kan shaye-shaye ba abu ne mai fa'ida gaskiya ba shi da fa'ida. Mun gode sosai. Na gode. Assalamu alaikum, sunana Izzatu Umar. Shirin ra'ayi riga kenan kai tsaye da ke zuwa muku daga tashar Mama Africa Hausa. Ra'ayi riga
wacce sanya shirin ra'ayi riga kenan na Mama Africa Hausa. Ra'ayi riga kowa da wacce sanya shirin ra'ayi riga da tashar Mama Africa Hausa. alaikum warahmatullah. Alaikum salam. Da farko za mu so mu san sunanki da kuma inda kika fito. Sunana Aisha. Hayin dogo. Kabaya inji. Okay. To, Malama Aisha, kake a cikin shirin namu mai suna ra'ayi riga kan maudu'in mu na rayuwar matasa a yau. Idan har kin lura zaki ga matasa maza da mata sun fada cikin harkan shaye-shaye. To, ki a tunaninki me yake jawo irin wannan hali da matasa ke fada ciki? Kina tunani ko kuma naki ra'ayin sakacin iyaye ne ko kuma wayewa ne da yawa matasan mu a yau yawa? Sakacin iyaye ne kuma saboda bin abokanan banza wayanda suke yi su ma suna da ra'ayin su yi haka. So idan na fahimce kina nufin iyaye ba sa sa ido sosai akan irin ƴaƴan abokanan da ƴaƴan su ke bi da kuma inda suke shiga da kuma da suwa suke mu'amala kenan? Haka. To a ƙarshe Malama Aisha wani irin kira zaki wa matasa akan wannan hali da suka ɗauka kansu na shaye-shaye? Ya kamata dai su daina saboda ba abu mai kyau ba ne. To mun gode sosai Malama Aisha. A iya tunani na ita kwaya tana da cutarwa. Ku fahimci zance na illa ce gare mu mai girma kwaya. iya tunani na ita kwaya tana da cutarwa. Ku fahimci zance na illa ce gare mu mai girma kwaya. Da farke nake sawa a hadin kasa a gane zance na kwaya. Na yau ta wasali da habibinka abun farin cikin raina kwaya. Ka rusa tanadin duk mai safarar abun bakin cikin raina kwaya. Kwaya a zamanin nan ta zama sai ka ce buhun hatsin gona kwaya. A ko ina mutane shanta suke Allah ka karbi roƙona. Ka gyara zuciyar mu da yankin mu ka samu gane illa ce kwaya. A iya tunani na ita kwaya tana da cutarwa. Ku fahimci zance na illa ce gare mu mai girma kwaya. Abokane na me ya saka a rayuwa kuke yin shan kwaya. Ku duba duk sa'o'in ku a aji sun kaurace wa illar shan kwaya. Sun mai da hankali neman ilimi ku kuma na tafa man shan kwaya. Akwan a tashi mai neman ilimi zai zam daban da mai yin shan kwaya. Sata da yin fashi har ma da daba sana ga wanda ke yin shan kwaya. Lamini sani shi ya faɗa mu faɗi a daina sha da yin safarar kwaya. A iya tunani na ita kwaya tana da cutarwa. Ku fahimci zance na illa ce gare mu mai girma kwaya. Kwaya tana saka kukurai na iyaye sai ya kuyo duba. Kwaya takan saka a doki uwa da uba dan halak ba zai so ba. Kwaya duk wanda za ya sha kwaya kusa ne ba za ya daina laifi ba. Kwaya idan da shaye-shaye abu ne dai ko gurin ba zan je ba. Kwaya idan na duba maye sai na ga bai bar uba da yara ba. Dole sai iyaye mun dage sannan mu kori illar shan kwaya. A iya tunani na ita kwaya tana da cutarwa. Ku fahimci zance na illa ce gare mu mai girma kwaya. A wanga zamani mata da yawa sun kama shaye-shaye kwaya. Suna biye samari sannan a sannu sai su fara maye kwaya. Waɗansu na gidansu suke ɗaukar bakin halin kawaye kwaya. Akwan a tashi ba mai auren ki saboda shaye-shaye kwaya. Kina ganin sa'annin ki a gidan mijinsu ba su maye kwaya. Kiba kina ta yawo ba daraja banza yar kwaya. A iya tunani na ita kwaya tana da cutarwa. Ku fahimci zance na illa ce gare mu mai girma kwaya. Bakin ciki matan da suke gidan miji da maye kwaya. Kina zama a sanni gida na miji kawa ta saki maye kwaya. Ta zo ta baki kwaya ko benalin ka ce ki sha boye kwaya. Da kin hafa kawar ita ta nasara kin fara shaye-shaye kwaya. Mijinki in ya dawo sai fitina saboda kin yi maye kwaya. Kawar ki ce ta saki cikin fitina kin zama yar kwaya. A iya tunani na ita kwaya
tana da cutarwa. Ku fahimci zance na illa ce gare mu mai girma kwaya. Ina kiran matasa duk mu guje shari na shaye-shaye kwaya. Mu kama yin sana'o'i a yi yafi mi ta shaye-shaye kwaya. Ko da ko kake yi ya ba a ce ka dinga shaye-shaye kwaya. Mu gane shi fa maye na kore farin cikin iyaye kwaya. Idan ka dubi kwace hali ne irin na masu maye kwaya. Duk wanda ba ya san harkar fitina dole ya bar kwaya. A iya tunani na ita kwaya tana da cutarwa. Ku fahimci zance na illa ce gare mu mai girma kwaya. Mun yi ayadi domin mu faɗa wa duniya haramun ce kwaya. Wanda ke abawa to wata rana hankalinsa zai kwance kwaya. Wanda ke sayarwa sai ya sani wannan bakar sana'a ce kwaya. Komai da ran daɗewa za ya mace gamo da rabu me zai ce kwaya. Ku bincika makota inda akwai gare ku kun ga barna ce kwaya. Jamilin lafazi sunana ne ba na shan kwaya. A iya tunani na ita kwaya tana da cutarwa. Ku fahimci zance na illa ce gare mu mai girma kwaya. Akwai abubuwan da ya kamata a yi dubi a kai. Wannan matsalan akwai laifin iyaye a ciki, saboda yana kyau a lokacin da iyaye suke tare da 'ya'yansu su yi kokari su san ɗansu da wane ne yake halaka. Rashin sanin ɗanka da wa yake halaka shike kawo matsalar lalacewar ɗa. Baka san lokacin da zai fara bin irin abokan da za su fara nuna mishi abubuwan nan na harkar shaye-shaye kai baka sani ba, tunda hankalinka bai kai kanshi ba, ba za ka san da su yake halaka ba. Kaga ko da ya ɗauki wani hali daban kaga kai baka sani ba, saboda ka sake shi kawai ya ci gaba da hindimar shi baka kula da wani hali yake ciki. Kuma hakikanin gaskiya lokacin da aka ce iyaye sun ga 'ya'yansu sun fara kare kaina, danka ya kai wani manzili ya kamata ka san su wane ne abokan shi kuma da wa yake mu'amala, saboda wani aboki shi ke janyo duk mutumin da kaga ya fara lalacewa sanadiyan wani aboki ne shi ke janyo shi. To amma baka gani har da irin sauyin ra'ayoyi na zamani da aka samu? To ai zamanin shi ya zo da lalacewa. Idan ya zama da cewa cikin zamani kaga zamani Allah shi ke zamani, kuma Allah bai kawo zamanin da zai lalace, mutanen cikin zamani suke lalacewa. Saboda haka wannan sakacin kamar na gaya maka iyayen su ya kamata su ci gaba mai da hankali akan yaya. Idan ka mai da hankali kan danka ka san da wa yake halaka, kuma ka san ina yake zuwa, da wani lokaci yake fita da wani lokaci yake dawowa, kuma ka san ina ne yake zuwa in ya fita. Kaga duk wannan abubuwan in kana haka sai Allah ya taimake ka, sai ga Allah ya kare maka shi daga irin wannan sharrika na abin nan, kuma a rinka hada da roƙon Allah kana janyo hankalin danka a jikinka. Kaga dole zai kiyaye akan wasu abubuwa a waje. To Malam Awwal Musa, a ƙarshe wani irin kira za ka yi ga matasa waɗanda suke fadawa a cikin wannan hali shaye-shaye? To hakikanin gaskiya ina ƙara janyo hankalin matasa, saboda wannan harka na shaye-shaye yana kai ga sa matashi kaga ya kai ga wani kwakwalwar shi ba ta ɗaukar abin bane. A lokacin da ya ɗige ga irin wannan harka ta shaye-shaye zai ga wani ya kai ga rasa tabin, ya samu tabin hankali, wani ko kuma kai ga ya zautu dai duk wasu abubuwa da ake na rayuwa gashi dai ne hankali amma bai gane me ake ciki, dan kwakwalwar wani da wani ba ɗaya bane. A rayuwa ma gaba ɗaya su waɗanda suke yi hakan abubuwan shaye-shaye a cikin abin in ka duba zaka ga ana sawa gargadi saboda abin da zai iya zama wa mutane a rayuwa. So hakikanin gaskiya a ƙarshe ina janyo hankalin matasa da kuma iyaye, saboda iyaye su kula da 'ya'yansu da wasu ke halaka, su kuma matasa su kula saboda su ne manyan gobe. Kaga ba za ka so a ce ka girma daga dattijo ka zama dattijo kuma a ce wannan dattijon banza bane, kaga ba shi da amfani. Saboda haka ina kira ga matasa ya kamata a natsu a kula a dawo cikin haici, saboda wataran tun daga matashi zaka zama dattijo ne na gobe. To Malam Awwal Musa mun gode sosai da lokaci. Ba damuwa insha Allah. Mafi akasari yawancin wannan matsalar an fi samunta daga iyaye ne. Saboda haka dalilin da yasa na gama haka, saboda majority zaka ga yawanci wasu iyayen ba su damu da yaransu ina suka je ko kuma ina za su ba ko ba ka ba, da yawanci yanayin abokan da suke mu'amala da su. Saboda yawanci zaka ga iyaye suna ba yaransu tarbiya, to amma zaka ga abokanai yanayin abokanan banza da suke amfani da su sun lalata musu tarbiyyar. Saboda yawanci za ka ga aboki yana jin magana abokinsa, to yana da kyau a ce idan ma za ka bai yaranka da aboki to kai kokari ka duba wani irin aboki zai yi mu'amala da shi. Yawa saboda haka nake ganin yawanci an fi samun matsala ta ɓarayin abokanai. A ƙarshe wani irin kira za ka yi wa matasa waɗanda suke fada cikin wannan hali na shaye-shaye? To ni dai kiran da zan musu gaskiya wannan bai dace ba, ya kamata su tsaya su yi tunani su ga waɗanda ba su shaye-shayen ba wanne irin hali suka shiga, wanne irin hali mai kyau suke ciki ko kuma mara kyau. Yawa saboda idan ka duba yanzu za ka ga yawanci
dan shaye-shaye zai wahala ka ga ya tsina na wani abu wanda ya aikata wani abu wanda yake na a zo a gani wanda yake ya dace majority ko ba haka ba yawanci waɗanda za ka ga ba sa shaye-shayen su ne na tsatsu a gari da kuma suke kula da harkokin abin nan to ni da ƙarshe shawara da zan ba matasa su jajirce sosai wajen kula da harkokin rayuwa to mun gode sosai da lokacin to alhamdulillah insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum assalam warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko za mu so mu san sunan malamin da kuma inda ya fito. Sunana Nazifi Abdullahi Samarin Zaria. To. Ga ka cikin shirinmu na ra'ayi riga akan maudu'inmu mai suna rayuwar matasan mu a yau. Idan har ka lura zaka ga cewa mu matasa yanzu gabaki ɗaya mun ɓaci da shaye-shaye ba mu ga mazan ba kuma ga matan ba. To me zaka iya cewa a kan hakan kana ganin sakacin iyaye ne ke jawo haka ko kuma a yawan wayewa ne da aka samu a zamanin yanzu? To gaskiya na ji daɗin labarin nan da ka zo mun da shi saboda muna ganin akasin irin abubuwan da yake faruwa da mu ba yanda za mu yi. Abin da yake faruwa shine sakacinmu yana ga iyayenmu. Iyayenmu suna nuna 'ya'yansu so fiye da yanda suke son rayuwarsu. Yaro zai taso tun yana karamin shi uwa ba za ta kwaba mai ba uba ba zai kwaba mai ba alabi shi an yaro ma ya taso yayin shi suka yi magana yaro ya zo zai da kiwon wanda ya zo zai da kikani sai ka ga uwa tana cewa ka kyale mun ba kai ka haifi mun ba ta yi ca akan wanki ta yi ca akan wannan magana da saboda shi yana ganin yadda za a yi ya karkato kan yaron nan ya dawo hanya madaidaiciya sakacinmu yana nan ga kan iyayenmu kaman cewa yaro ya je mama ba ni kuɗi ta bashi baba ba ni kuɗi ya bashi bai san ya tashi ya nema ba to zai iya kasancewa hakan an ta bashi dinnan ba ta san me yake sai ba zai ƙari da shi ne a'a alabu shi zai sayi abin da zai amfane shi ne a'a an ya je ya saya ya me ka saya ba ta sani ba bata san me yayi da kuɗin ba amma ya je ya ce ya dawo kuma bayan ya dawo din nan ya zo ya ce ƙara ciya bani ta ɗauka ta bashi ya je ya so kayan shaye-shaye ya fita hayyacin shi alabu shi ma barin baka wani takaitaccen labari yanzu wani abokina ya zo ne ya sayo solution shi da ya sayo solution shi kaga inda ta zuban man nan da ta zo ta zuba gurin sai ya zo zai buɗe leda ya sa sai na ce kai bala ya ce na ba ni wannan abin sai ce dan Allah in kyale shi na ce bala na kyale ka cutar da kanka za kai ka bani kawai tafiyar ka ya ce ba zai bayar ba sai wani aboki na ya ce kar ka kyale mai kwato ta kawai shine ya na ce to shikenan sai na sa hannu a aljihun shi muka yi dambe kaga inda ne busu busu ma da kafana saboda kokarin yanda za a yi kwace wannan abin domin ka kubuta shi daga halin kai ya koma kaman yanda nake kokarin neman akan abin da zan rufa a kaina asiri. No baya ga idan na fahimce ka kana nufin ka ce akwai sakacin iyaye akan haka. Ka ji gaskiyar magana. To amma baka tunanin wayewa ma yana jawo matasa su fada cikin irin wannan hali? Ba magana wayewa ana. Sakaci ne na iyaye. Dan har iyaye za su iya kwabawa yaran su ji abin da suke faɗa. To alamu shi ina tunanin to ba za su taɓa yin abin da yake za su kauce musu ba kuma. Duba ga yanayin lokaci wani irin kira za ka wa matasa waɗanda suke fadawa a cikin wannan hali na shaye-shaye? To abin da nake fata a gare mu miyo kan mu fada dan duk wanda ka gani taso da ka tasowar shi zuwa koma ga Allah ba ya gama shirya ba ne sai ya koma ga Allah. To amma abin da nake so a yi haƙuri wannan abin tunda mun gane ba gaskiya ba ne yanda za yi mu cutar da kanmu ne muna ganin waɗansu suna haukacewa wayansu suna tafiya a haukace ga su nan ne dai ba su da galihu iyayen ma sun guje su bayan sun ga sun kauce musu to amma at least kuna roƙon an uwan matasa da mu daina wannan al'amari shi yasa muke kokari mu gode wa shugabannin ƙasa da suke kokari su fifita kuɗin abin da ake saye saboda yanzu ka duba wannan ƙwayar da ake cewa mata zaka ji an ce tablet tablet da ana sai da ita naira 20 ne amma yanzu sai kasance ana sai da kwaya 100 ne saboda mene ana so a samu yanda za a yi matasa su daina shan wannan abu to mun gode sosai da kaji abin da yake faruwa mun gode sosai na gode shikenan a huta lafiya
da wacce sanya. Shirin ra'ayi riga da tashar Mama Africa. A gaskiya duk wanda ya ce sakacin iyaye ne bai yi daidai ba, saboda ba don komai yasa na gaya maka haka ba. Yawanci iyaye suna tsayawa makarantar yara islamiya da boko. Bayan haka akwai wasu abubuwa yanzu na zamani da ake amfani da su, wanda mu iyayenmu lokacin da su suka yi wafati abubuwan sun fara yin karfi, kuma abubuwan suna canzuwa ta yanayi fiye da yadda baka zato. Wanda ma zaka gani ka ce a mace ne ba za ka iya shaida ko tana zuwa wuri ba ko tana shan wani abu. Zaka zo ka ga in ka samu wani wanda ya san sirrin irin wannan logan yake cikin waɗanda suke yi, idan ta zo wucewa ya nuna ta zai ce wancan ai tana shan kodin, ka gani. Sannan kuma zaka ji ya ce ai akwai wanda ma ita yanzu tana roƙon Allah ta samu mijin aure akan yanayin da ta shiga, amma ita tana neman alfarman shi da a ce za ta aure shi, amma duk ranar duniya ya sai mata kodin wanda za ta sha, amma za su zauna zai ebe mata zamantakewa. So ai wannan ba ci gaba bane, ci baya ne, saboda kai magidanci ranar da zaka tashi baka da wannan kuɗin ka saba mata, me zai shiga tsakani? Kaga rigima zai shiga. Idan har na fahimce ka kana nufin ka ce wayewa ne da yawa al'ummar mu na yau yawa shi ke jefa matasan mu maza da mata a cikin shaye-shaye. Bayan haka akwai ɓata garayi, akwai wanda ko ba kanwan shi bace ko ba uwan shi bace, a matsayin shi na musulmi mai kishin addinin manzo sallallahu alaihi wasallam ba zai so ba a ce ya kasance har ya ga yar wani ta bi wannan hanyar, wanda ɗa namiji ma ba a san shi da ya kasance, bare ita ya mace mai rauni a cikin rayuwanta a ce ita kuma ta jefa kanta ciki. To amma kai baka gani har da wani bangaren har da sakacin iyaye da ka faɗa tun farko na ce maka ba da sakacin su bane. Akwai iyaye sun kasu kashi 2 zuwa 3. Ka san akwai iyayen da ba sa kula da tarbiyyar 'ya'yansu, da wa suke abokantaka, ina suke shiga, ina kafin suke takawa. To baka ganin sakacin su ta wannan bangaren? Wa'annan suna ɗaya daga cikin lissafin da nema sakacin da yake sa muke samun wannan warakar na komi da komi sakamakon abin da kai mun bayani ne. Saboda wani in ya tashi garin Allah ya waye, in kaga ya dawo gidan shi ya dawo bayan ya gama sallar isha'i ne da ya ci abinci, wani kwantawa zai yi, wani ba mu abuci kallo bane ko kuma ba yana da kayan kallo bane, ka gane nufi na. Amma su yaran ma akasari ma wasu ma sai ka je sun je can suna wancan gidan, to daga wancan gidan wannan gidan yana tunani shi ya hasashen cewa tana gidan makota, ba ko lalai bane, ta riga ta sa gabanta. Haka in yaro ne ma zai iya kasancewa haka, ya taso yana ganin gurbatattu ya rika gunsu har tun bai sani ba har su koya mai ko da ma ba ma bai sani ba, a ta hakan yana zama da su a abin da suke sha za su rika zuba mai wani abu har shi ma ya kasance ya fara shiga cikin su ko yana wasu abubuwa wanda bai gane ba, amma kuma da yake ba tarbiyyar iyaye. To shikenan malam, mun gode sosai da lokacin karkaba mu. Laifi ne na iyaye da gwamnatin kasa gaba daya. Domin a lokacin da ni na yi wayo, in ne laifi makoci yakan kira ne mun fada, kuma dole in saurare shi a matsayin ubana ne. Amma a yanzu ya zama to ya kai lokacin da in kai ma dan wani mafada, uwan ko uban zai dauko sanda ya ce me yasa ka bugan mun da, ko me yasa ka taba min ya. Kaga wannan ya kawo ƙara tabarbarewan yaya a cikin mu. Kuma na biyu, gwamnati ba aikin yi, ba aikin yi, sai yawan kareyi a sau kwaya, a sau adda a basu, suna shaye-shaye suna bin su ga dama. Kaga wannan an taimaka masa don tabarbarewa. So ya kamata gwamnati ita ma ta sa baki, iyaye kuma ya kamata su canza halaye game da irin waɗannan abubuwa da ake yi. In ana samun haɗin kan iyaye, to dole ne da ya shiru. To amma baka tunanin wayewa ma yana jawo haka? Ai ba wani waye wanda zai sa ka zama dan iska, babu shi. Babu wanda babu. In kana son ka waye ne ka zama mutumin kwarai, ka kuma makaranta kai karatu, ko na boko ne ko na arabi, in kai dole ka waye. To a ƙarshe wani irin kira zaka wa matasan mu a yau wanda suke fadawa cikin wannan hali na shaye-shaye? Ya kamata da su tunane su nemi abin yi, a nemi sana'a, ba zaman banza a kama shaye-shaye ba. A nemi sana'a yi. Kamar misali ga ina za mashin, ina da aiki amma ba iya kwantawa bacci ba, duk ina tunanin abin da zan samu in tsira da mutunci na. Sosai, to mun gode sosai.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam warahmatullahi. Da farko za mu so mu san sunanki da kuma inda kika fito. To sunana dai Maryam Afandach kuma ina zaune cikin garin Zaria. To malama Maryam Afandach. Barkanki da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai suna ra'ayi riga kan maudu'in mu akan mai suna ce matasan mu a yau. Malama Maryam, idan kin lura halin da matasa maza da mata suke fadawa na shaye-shaye abin yayi yawa, ba ga mazan ba kuma ga matan ba. To shin ke ana ki ra'ayin da ganinki da kuma tunaninki a hangen da ke kike yi, shin laifin ko kuma ce sakacin iyaye ne ake samun wannan yawan shaye-shaye na matasa maza da mata, ko kuma a'a yawan wayewa ne da aka samu a wannan zamanin yanzu? Ba dai wayewa ba sai dai taɓarɓarewa, kuma mafi yawanci iyaye suna daidai gwargwadonsu akan matasa. Su ne dai idan suka fita waje sai su haɗu da abokanan banza su sa su a gurɓataccen hanya, wanda kuma idan ka duba mafi akasarin matasan nan da kake gani na arewacin Najeriya ne. Za ka ga idan ka je kudanci ba su da irin taɓarɓarewar mu na wannan na matasan arewa yanda suke da shi, kuma tsakani da Allah iyaye suna daidai gwargwadonsu a kansu. Su ne dai in sun fita waje abokanai suke canza musu tarbiyyar da aka ba su. To amma ba kya ganin cewa yana da kyau iyaye da sa ido matuƙa akan inda 'ya'yansu ke zuwa da kuma wani irin mutane suke mu'amala da su da kuma inda suke shiga? To ai shine kaman su a gida in iyaye suka zauna suka sa su akan turba ta gare su, kuma idan suka tafi waje suka haɗu da abokanan banza sai su je su zama irin su, kuma iyaye suna daidai gwargwadon su. To idan na fahimce ki, wayewa da haɗuwa da mutanen banza shi ke ka yawan shaye-shaye tsakanin maza da mata, haka ne? Gaskiya haka ne mafi yawanci idan suka fito wajen. To a ƙarshe wani irin kira zaki kuma ce wani irin shawara zaki ba wa matasa maza da mata masu irin wannan hali na shaye-shaye? To mu dai matasa ku ne ƙashin abin nan al'umma, kuma ne kuma shugabannin gaba. Idan kuka gyaru dukan al'umma kuma ta gyaru, kuma da ku muke tutiya matasa tunda ku ne shugabannin gobe. Kirana a nan da jan hankali da zan muku, don Allah dan annabi ku zama nagari, kuma sannan ku san abin da kuke, saboda ku ne shugabannin gobe. Kirana kenan a gare su. To mun gode sosai malama Maryam. Wa na gode. Assalamu alaikum, sunana Izzatu Umar. Shirin ra'ayi riga kenan kai tsaye da ke zuwa muku daga tashar Mama Africa Hausa. Jama'a, shirin ra'ayi riga kenan kada ku manta yake zuwa muku daga tashar Mama Africa Hausa, kuma mun ji ra'ayoyi iri daban-daban akan maudu'in mu na matasan mu a yau na wannan mako. Don haka ku biyo mu a mako na gaba don ganin sabon shirin. Ni Ahmad Haruna Shata wanda ya gabatar muku da wannan shiri yake cewa mu haɗa a mako na gaba. Nagode. Ayyo, sunan sako na hansile ka gidan kowa, ya ma suka ce kai kogo sai da hayaki. Kai ka ji wai kai kogo sai da hayaki. Dan wazo, yar wayaki, ke ko me yasa kike son bata wayanki? Menene silar gurbacewan tunaninki? Menene yasa kike son fita jerin yaran kirki?
ko ki manta gobe ke ce uwa in wani ya ba daidai ba ke zaki sawa a gun yayanki ba ke zaki zama garkuwa so kike yayanki su kasa abun arziki su ne nan da can ko da yaushe yawon bariki tambaya nake yarwa ki bani amsa faɗi ina ji yarwa ba amsa ke ma ki bar batar ranwa ki bar shaye-shaye da bin maza yarwa ki zamta garin da kowa zai yi sha'awa kai ma dan uwa kada ka yaudari kanka ka cuci yan wanka da duk masu son ka don na sani karshen matakin shaye-shaye hauka in ba ka hauka ce ba to ka yi ta ranka yin kamaci me za ka gaya wa ubangijinka ka ce ka mutu kana maye ko kuma ka mutu a wuri shaye-shaye ko ban fada ba kai kasan sai kai hawaye saboda haka mu kuje shaye-shaye iyaye da yar shawaran da zan ba banda ai bata dan wani don Allah ya shige na ku yi musu addu'a gani na zai fi muku in kai fatan shari ga dan wani zai koma kan naku akun mai bakin magana a yau mana zo na yi magana a yau magana a yau ne magana